daga suke ban manta da hajiya Jamilata ya Ibrahim bai halinta ne ibada da ishi ka zo koyin daga suke mu in shaƙo a haddara da so da kula ya Ibrahim bai Allah ka mun sutura da'ima inda bayan ke ya Ibrahim bai wacce ba ƙare ka ban abin bada ka ɗauke min nauyi in ke ta yan hijabai da yau ya Ibrahim bai to Allah ka duba maraici na kan shigo lamurana ya Ibrahim bai da binta ma baba da dukkanin ahali dan Fadima da Imam Albaiti ne dangi ya Ibrahim bai Shadabu Usama ta dan su Rabi'u kurge ya Ibrahim bai ganin su fatu ne da na fi su kun gane to amma muridi ne kar ko duba wane ne ya Ibrahim